yawa babba bai samun yan yara rike haka mutunci dan uwa yaro ya rike a yi zafi amma ku ga musu gaskiya wanda na yi riko shi ne na bi to amarya kin je gida dole ne an wanki gila da bi za a lallada tabarmar da kunya kushin magana ni ba na yi to ku ƙara faɗa musu gaskiya yadda za su rike ta su san mari ne na guzuri na wanda yadda na gani ya kamata na yi ne to agola ka yaurare ne zan ɗan bawabi na baka ɗan fari don abin da yake yawo ina da tunanin za ka sani fani ko sau koyo to yan kare na ka saurara ai za ka ji da idanu za ka gani da yardar ilahu na ce maka za ka ji kan batun wani wannan intanet ɗin fa mugun wa gayi na ba shi a ɗauka na ta wata ranar waɗewa kuma ta fito maganar kwada zafi hakuri za a yi ne na ambatu masu zan zafi ku ji naku ne lokacin ku ya ba ku hakan kuma ban yi ma dole sai ka ji ni ba da abin da ka ɗauka za ya bi maganar waiwaci to makaranta zan je a yi haka ba ba gurin na wasu za ka yi hakan ba ka gane ba shi da kyau kuma aka ce ma'ale na kama kaɗan sai ka iska fagaya ga fada ma a yi ta wanzu na raba na mun gode rayuwa sai ka samu cikin ni'imar ka sai ka cire mana masu faɗuwa dan kan zagin nan za ka daɗe ka to amma rana ka tana kusa to bana ma ba dan Allah ake maganar ba fa na sani ni ina da lissafin da ne da tunani wanda ka kasa yi interest ɗin naka bane na matar ka ne na gaya musu kun gani shawarar ka